Marwan, Wow. Albashirinka zan baka wannan man bashi kashe ka juya a mashin ɗinka ka hau matsayin sati ɗaya ka ji ka san canji sannan ka kawo kuɗi na in baka ji canji ba ma ka rike kuɗin ina da garanti akan wannan fiko. Kin dai so ki zo ma da kanki shayi sai kuma baki samu kin zo da shi ba. Ai ke ce ma abociyar shan shayi. Da wannan ranar ni kam ina zan sha shayi. A'a. Ashe kin san gaskiya. Amma fa wannan karan ba dan ni na so na taho maka ina da shi ba. Imani a zuciyar Marwan. Ina mai tabbatar maka Marwan sai ya dawo, sai na dawo da shi cikinmu ko ya ki ko ya so. Idan ko ki sai na rusa dukkanin wannan rayuwar da yake tunanin ya gina ta sabuwa. Na canza halaye. Ina ganin barinsa shine makaranta an bai kai. Bata san komai ba, a ce wai an yi rafin ɗinta kuma an kashe ta. Me yasa ba a yi wa talaka adalci? Kalli yarinyan fa.